Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo da muke gabatar da crypto gabatarwa ta biyu. Insha Allahu za mu ɗora da wani bayanin yanzu insha Allahu, sai ku tsaya ku saurara da kyau domin ku ji wannan bayani. Mun gode. Mun soma bayani akan cryptocurrency, to insha Allah za mu ɗora. To shi cryptocurrency har ila yau kasuwanci ne tsaftatacce wanda idan ana da ilimi za a gujewa abubuwa da yawa a ciki, kamar asara mai yawa da tafka irin mummunan asarar nan. To in Allah ya yarda, idan mutum yana da knowledge sosai a kai, za ga yana rage asara sosai. Mun san kowane irin kasuwanci za ga yawanci dole da hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga asara wataran. To a bayanin namu za mu yi bayani ne akan yadda shi kasuwancin cryptocurrency yake har ila yau da yau ɗin ma. Sanin kowa ne, kowane kasuwanci da aka yi a duniya yana buƙatar ka san shi, sannan kuma yana buƙatar kuɗi, ma'ana jari. Haka kasuwancin crypto, to sai dai shi ya ɗan bambanta ta wani gurin da kasuwancin zahiri. Domin idan har aka ce ka samu knowledge akan yadda za ka siya ka siyar, kana kuma naciya da bin diddigi, akwai ɓangaren airdrops, ma'ana coins. Idan aka ce airdrops, coin ne na kyauta da masu shi suke rabarwa a hannun jama'a domin su isa gare su, ya zama ya zagayu, ma'ana yana hannun mutane da yawa. Cryptocurrency holders, ma'ana masu rike da coin, yana taimakawa coin wajen investors, ma'ana masu saka maƙudan kuɗaɗe akan coin su kalli coin ɗin. Yana taimakawa wajen su duba, kuma yana taimakawa mutane su duba cewa mutum nawa ne suke holding ɗin wannan coin. To wannan holding yana ɗaya daga cikin ƙa'idodin da ake duba na coin kafin a siye shi, idan za a yi long term holding ko trading da sauran abubuwa makamanta. To ɗan uwa zai so ya ji su waɗannan coins a ina ake samun su. Wannan coins ana samun su ne a exchanges, ma'ana kasuwanni, ko kuma wallet duk dai magana ɗaya ne. Exchanges ana kiransu centralized exchange, sex kenan, sai kuma dex, ma'ana decentralized exchange. To decentralized exchange su ne kamar irin su trust wallet, metamask, bitkey, bryce wallet, ga sunan sefal da sauransu. Waɗannan su ne inda aka fi ajiya, wato inda aka ajiye coin ɗinka in zai shekara 100, da izinin Allah, in dai technology yana nan, ba abin da zai same su. Yanda kuma abin yake shine, idan ka zo buɗe wallet za a baka wasu phrase ne, ma'ana wasu words guda 12 ko guda 24, su ne a matsayin key ɗinka wanda zaka kula kai kifin ɗinsu, yanda ko da ka canja waya, tsautsayi ya faru, wannan waya ta samu matsala ko wani abu, za ka je kai sake a misali downloading ɗin app ɗin, za su buƙaci cewar importing za ka yi ko kuma sabuwa za ka creating. To idan kana da su, ka yi saving ɗinsu already, sai ka danna importing. Za ka yi importing ɗin wallet ɗinka duk shekarar da ta yi a rufe, kana saka waɗannan phrase ɗin, in dai daidai suke yadda suka baka, za ga wallet ɗinka ta dawo. Ko dala miliyan nawa ne a ciki ba su ɓata ba, amma in dai ka kuskura waɗannan abubuwa suka ɓata, to ko dala miliyan nawa ne, su kansu masu abin ba su iya dama da shi ba, domin fasaha ce ta zamani wadda aka ƙirƙira ta ringa sarrafa kanta. To ɗan uwa zai so ya ji ya za a samu waɗannan abubuwa. To ba wani abu bane, application ne. Za ka je Play Store ne kai downloading ɗin Trust Wallet ko Sefal ko Metamask. Sannan again wallet kenan, wallet sai kuma exchanges, ma'ana wanda za ka ke trading a ciki, kana siya kana siyarwa, kuma kana lura da hawa da saukar farashin coin. Insha Allah duk za mu bidiyo ɗaya bayan ɗaya, daki akan waɗannan, mu nuna su practically insha Allah. Za ka je dukka Play Store, za ka yi downloading Binance, KuCoin, L-Bank, ga su nan da yawa, duk muna da su.
sosai da sosai, kullum ƙara wasu ma ƙara fitowa suke. To amma komai yana buƙatar bincike kafin don gudun faɗa hannun scammers. Kun san a komai za ku ga ana yawan samun dole a samu macuta a ciki. To insha Allah bidiyon mu na gaba zai zo da bayanin yadda za ka yi downloading ɗin Trust Wallet ka buɗe ta, da kuma yadda za ka yi downloading ɗin exchanger ka buɗe ta. Insha Allah to anan za mu tsaye da bidiyon nan, ba ma san ya tsayi sosai da sosai. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.